Auren ko an riga an daura, Salihu Hindu kunya zara. Yes, malam da inda ta auta. Auren ko an riga an daura. Dan saurayi na ke muku waka, Salihu kai da Hindu amarya. Zama da lafiya amarya ango ku ririke junan ku. Samu ku tambaya amarya ango ku bani kunnayen ku. Inda da so da kauna ango amarya, dole sai kun jure ku bar batun magauta. Da yau a gidan ku sai kun tare. Inda take biya ki zo ki taka a hankali kin gane. Salihu na ki ne shi sai ya kare hakin ki ai daidai ne. Ki masala da bi amarya hinda kina da kyan hali ne. Inda take biya amar su taka a hankali. Salihu na ki ne sai ki rike ki tattali. Inda take biya amar su mai kyau da tozali. Kina da ladabi biyayya har ma da hankali. Inda ta auta ce amarya Salihu ne mijinki. Dariyar ko masu baki yau dole mu yi ɗauki. Iya rawa ta shirki. Salihu yanzu ka zama ango murna ba maki ba. Kun kori da kanin makiyanku har ma da masu zamba. Wallahi zama na aure na shida ba a batu na gaba. Inda jiki so ki zauna. Kike ba shi kauna soyayyar ruwan zuma aka ce min ne kuma ban musa ba. Yes malam da inda tuwo auta auren kuna da riba. Biki ne ake na girma wallahi dole mai doke ganga. Ɗan saurayi idan na fito kun san ni ina da zuga. Na ga daban masoya ko ta ina ga sinan na hanga. Taka amarya taka an gwanke bai da tamka. Ya zama ruwa na marka. Ake ta ɗauka ku gane rashin haƙuri ma watan hanyar sa ta yi sauka. Kari ki sake mijinki amarya hinda take rikewa. Da rana ta wanka tibi za a fito a yi bayyanawa. Duk sirrikan mijinki amarya zan so ki yi rikewa. Daɗi wuya ke ba sha abin da ya so karki yi manawa. Fatan makwai zaman ku a tare ba a bata rabewa. Dukkan hakin amarya ango a yanzu yana wuyanka. Dangi da yan uwa suna ta murna mai na yabawa. Dangin amarya ango sai ku fito ku nake sakawa. Na gaida ki buwar ango malama fati na yabawa. Na gaida ki ina murna yau bikin danki ake yi. Na gaida hajiya Hadiza ma murna take yi. Gwagwa basira na nan murna take ta yawa. Maman amarya ma sunan ki ba zan ki in saka ba. Ke amarya kike taron bikin nan ki aka duba. Hatta ta Hafsa na yo roƙo Allah ya ja da ranki. Maman amarya kenan san gaida ran gida uwar gida a gaida ke. Maman Khadija maman Ruqayya anti na gaida ke. Mama ga al'amin Shafa'atu yau yayi tambaranki. Yau ga inda tunan amana kan waki ya rike ta. Na san mai zan kusa ya ba ku kula da ka ba wake ta. Daɗi wuya ku ganta mai tuna da ka ba mugunta. Gaishe ku ne abokan ango kuma kuna yabawa. Sunan ku ya wuce gida ya balle na yau sakawa. Suma association handset tilas ba zan bari ba. An dara fayis ɗan Musa Allah ya ja da ranku. Sabonku ne na ɗauko. Ango amarya fatan kairi nan ne nake barin ku. Ɗan saurayi nake mai waka Allah ya bar ku tare.